ka sha bidda makwa sai ka shige bari su zamfarawa kai an hoya aiki ha kam ai shi ne dama eh Ibrahim kana sai ta bari wannan. A shiri kai masa ta. sama nan duka gonakin mutane ba ka samu sama Baba Buhari kokari kike yayi. Allah dai ba shi iko na cewa ga aiki sannan Allah ba shi dama kana shugaban kasa nan ne ji helicopter ya sauka ayi da mu duka kun kafa bari iko da ne nashi ne nan bayan can shine uku sai ka dauka ha ko ina ha yin nake amma zuna aka gama wannan wannan mulki aka gama wannan aiki nan ƙasa ruwa ne nan dama ruwa ne gona ne na fadama aka mai ce ko ai kai mai ce ko wannan ya shi wannan ko shi ne da mota ta yi da wajen ba nan ko nan duk ga ya shi kana gani to ga wannan ne wannan aiki nan ƙasan nan yanzu bai shigo a guri ga tare ya shi kana gani duk an kwalkwale ta ƙasan ka ɗauka sosai ga inji ga abin ne ka ɗauka kuma ku ta godiya da Allah ya kawo ku lafiya ga ku muna diddibawa sosai Allah ya kawo lafiya wannan zamani ana diddibawa aiki yayi kyau aiki yayi kyau kwarai ko mar babba wasan mu duka kaji na talaka galiba karo da mun zama abin da karo ne kawai Alhaji Sani ne kowa ya dauka wannan mana a ni duka na dauke shi na dauke shi gaba ɗayan shi da kungiyar nan wanda take daukar komi da komi trailer ce wannan ko trailer goma aka tara da ka daga gaskiya ko trailer goma aka dora za ka dauka sama ga kuma wani bako na wanda Allah ya samu kaɗi da shi a cikin wani bako almajiri kwarai ne magani a cikin kamfanin ga Oga Ibrahim na don muna nan muna roƙon Allah akan wannan aiki Allah ya sa aikin nan ya daji Allah ya sa aikin nan ya tabbata abinda ake niyan kawo na alheri Allah ya tabbatar ku ɗauki ruwa sosai ga ruwa nan kuma dama an fara yasa amma lokacin damina ne da ce kowane ya zo sai aka bari don ba za a kai yadda ake so ba na ne ya shi daga ciki ne aka yaye shi wannan ruwa kuma branch ne reshe ne daga can ne ya raso a gaba ya hadu can kuma ya hadu so ana da niyan cewar in ruwa sun zo in an zo da kaya za a iya fito ta haka za a iya bi haka okay akwai tsara amma an aiki ne kai ko duk da haka za a gani wannan bakin hanya har kofa har gab kuma wannan ba kasa ba ha an da gani ba wani damra an kana jin jiri ba karkaje kusa damra ka jin jiri mai za kusa amma ga na kusa da zamfara akwai mutumin zamfara mutumin anka yana nan kusa da ni zan ga mai kyau mutumin gaba ya fada
wani ya taba zuwa ne hada a'a ga malamin da nace in ya fara zan ga ma aboki na wanda muke kusa nace mutumin za a mun ta wannan ita da kanshi sai ya yi rogo sai ya iya ba zai bugi ruwa pap nan in ya zo nan zai yi kwana ta can ko kuwa ya bi ta can ya shigo ta nan in zai fita kuma ya fita ga ta wurin shi abin da yasa nace ku dauki fim idan ba ku yi bidiyo ba in ka gaya wani mace da kai wa ƙarya ne sai a ce amma yanzu ga zahiri yawa ga magana ka ana ji kuma ga ka ga gaba kuma ya hade wanda kun kan yawa to shi ne wannan doron bino ne wallahi akwai wanda na ga hoton ga a wayar shi yayi kyau wallahi ban cewa wannan wallahi domin yayi kyau sosai in ka gara ma kana iya daukan hoto yanzu kun gama ga sauran dakuna inda zamu koma ta ce in kun ka gama daukan fim sai ku dauka hoto kuma yanzu ai mu juya kawai don gaskiya dare yayi kan dare ya ba samu shigowa da wani amin kuma fim din zai yi kyau sosai ba da ku gama inda ne har aikin ka ko dama akwai ainihin wanda Umar ya fara to ai yanzu nan kusan komai nan wajen an gama shi nan yanzu ya rage gene-gene kuma a hankali za a kara irin wannan ma don haka yana cikin lissafin da za a kara irin wannan da wannan kuma gari za a tashi yawwa a tashi da gari dole ai kai ko ba roma to su kuma yana yanzu za kai su wani wuri ba lalle nan dole nan kasuwanci sai dai kuma wannan tsaurin na kanta da jirgi kawai da mota da wani karamin zannuwa da komai fa da motoci fa dunnan za a kawo su to wannan dutsen wato wannan ban tsaunin ma wannan tsaunin hanya na nan haka dan moto na hauhara haka har wannan da kuke gani shi yake dauko kayan gona wallahi tun yaushe za a reje shi daga iya inda kake ganin bishiyoyin nan baya can fa fili ne noma ake saba ku dauka sosai shi ma ku dauke shi shi tun da zan nasa shi ciki ai har da ina da office kuma wanda zai abin port manager an riga an appointing din shi kwanakin baya ma ya zo yanzu suna shirye-shiryen da za su kayaki na office su ciya da sauransu do kamar ya fara abubuwan su fara kiliyara wannan ruwan Allah sa ya dredging nashi amin ba ya dredging na ruwan nan ba dan kara gaskiya ne dole sai an ba da fa ka san inda zai kai ba zai tafi ba zai je ba dole sai an biya an gwada inda zai bai kamata ba inda ya cika za a sake yayi an ba da aiki gaskiya amma ruwan nan shine hanya in ba a gyara shi babu aiki gaskiya don wadda suke cewa yadda tsawon su yake shi ne da can ƙasa ma haka tsawon shi shi yasa an ka kwalkwale ƙasan nan kwarai don ya samu wajen wucewa mun dawo insha Allah